Yauwa, assalamu alaikum. Ga yadda ake P2P. Za ka zo nan ko ka taɓa kan mo ɗin nan ka shiga. Za ka ga wajen da aka rubuta P2P ko nan ka shiga buy crypto ko kuma simple da ka shiga daga nan home page ɗinka za ka ga nan ko an sa ma deposit ko buy crypto. Kun gani? Haka sai ka taɓa kan buy crypto. To da zaran ka taɓa za ka ga nan ya nuna ma buy crypto 0 menene fees sai nan deposit bank deposit. So sai ka shiga wannan na tsakiyan shine simple. Da zaran ka shiga kamar yadda ake P2P in mutane na P2P already in ka taɓa yin P2P a wani exchanger ka iya wannan ba zai baka wahala ba. So kuna gani da zaran ka shigo za ka ga merchant gasu nan. So sai ka zaɓi wanda kake so ka siya a wajen shi. Misali kamar ga wannan wannan Kabir wane ne? Ga dai su nan misali kuma za ka ga limit ɗin daga 2000 ne. Kowanne dai limit ɗin shi nan tunda su biyu ne aka nuna mana. Za ka iya siya wannan daga kan 2000 zuwa 2000 da 80 da wani abu. Wannan kuma shine babban daga kan 2000 zuwa 400. Sai ka shiga dai duk wanda ya ma. Akwai za ku ga wani zubin ka shiga akwai available da yawa. So yanzu ina ji ba su online saboda dare ne. Merchant ɗin su sai ka zaɓa misali kamar wannan. Za ka sayi misali sai ka maido shi nan a kuɗin Najeriya buy with menene. Amma sai ka dai rubuta USDT ɗin da kake so ka siya. Minimum sun ce haka ne. Minimum abin da za ka iya siya 99 kun gani shine 2000 da wani abu 2000. So misali kana so ka sayi 5 sai ka rubuta ko 10 ko dai nawa kake so ka siya misali. Misali kana so ka sayi guda 50 in ka rubuta guda 50 dala za ka gan kuɗin ta nan. Kun gani nan 50,100 da nawa ne sai ka shiga nan buy. Bari in shiga muku buy suka ce nan bank transfer za ka ga good wajen. Amma baka saita ba sai ka gyara za su nuna ma. Ta bank transfer za ka biya su. To da ka shigo order ka haka za ka ga total value abin da za ka biya shi. Price kuma ga price ɗin ta ga kuma USDT ɗinka guda 50 da zai saka. Amma in ka ja ƙasa za ka ga account number shi. OPM PAMP ga sunan shi nan ga account number sai kai copy ka tura mai. To inda ake samun issue ɗin in mutum ya tura in ka lura nan time za ka ga yana tafiya. Suka ce ga shi nan buy the seller menene within pay the seller within wannan time ɗin kun gani minti 15 ne. So sai ka copy account number ka je cikin bankin ka sai ka tura mai kuɗin. Ka tabbatar ka tura kuɗin daidai yadda ka gani nan. Kakka rage kakka ƙara. Kuna gani ko? Bayan ka tura mai sai ka zo ka taɓa nan pay. Kun gani sai ka ce ka biya shi. Bayan ka biya shi kai sorry sai ka copy dai account number shi ka taɓa nan. Nan kun gani paid and proceed menene and proceed sai ka taɓa. Da zaran ka taɓa kawai za ka ga ya saka ma dalar ka. Amma bai saka ma ba da ya jira kun jira ɗan mintika zai saka maku dalar ku. Kun gani shine yadda ake siyi. So simple. Na san yanzu kowa ya gane yadda ake siyan dala.